Assalamu alaikum lahi ta'ala wa barakatu jama'a, so ku yi haƙuri zan yi magana dukkan wa'annan wa'anda ke awancewa su sun zo ne sai su bahaushe kuma filani. To ni ina da magana a nan gun, maganan da zan yi kuma shine to da farko tambayar da nake so in yi shine yanzu kamar misali cikin dangi na akwai wa'anda iyayensu hausawa ne ko kuma me yake suna ko kuma kamar misali kaga dai cikin gidanmu da kanwan babanmu tana a wurin bahaushe ne. To yanzu ku masu wannan yada wannan da'awan yanzu in yakin ya tashi ya kuke ni yayi shi wancan baban namu ya kashe ta ne ya kashe ɗiyansa ko ko ya ne shi zai yi ya zo ya far mana ko ko a'a mu za mu tashi mu je mu far masa mu kakkashe ɗiyansa mu kakkashe danginsa kenan mu taho da uwanmu ko ko ya kuke ne ko ko a'a su cikin abokaina su kuma wanda su kuma suka zama na hausa fulani ne su kuma yanzu kamar misali abinda kuke ni su wa'annan su zo su kakkashe ni su kashe babana su wannan su mekar suna ko kuwa ni za ni tashi in je in kakkashe su ni kawai lissafin naku ne abban gane ba. To wallahi yan uwa ya kamata mu shiga taitayen kanmu mu san meye ya kawo wa'annan mutanen duka wannan abun ba komai bane ya kawo shi kaman suna yin shi ne bisa kan kamar kaga zaben 2027 to biskan wannan ne suke wannan haukan. So gaskiya gara ya kamata mu san abin da muke yi mu rike girman mu rike addinin mu saboda mutumin da ya fito ma ya ce maka kai tsaye shi kawai kafiri ne kaga kenan bin shi kawai ya zama na kafirci don abu guda ne kawai zai hana in ce muku kafirai duk mabiyin kafiri shi ma kafiri ne. Yaushe mutum ya ce maka shi kafiri ne kuma ka dinga biya ta kenan kaga ta bayyana kai ma kafiri ne kenan kaga kafirai ne guda biyu. Allah samu dace ni ba zan ce muku kai tsaye ba kafirai ne ba amma ita tunda ta fito ta ce ita kafira ce ba kuma ta ce a daina sallama wannan kaga kai tsaye zan ce mata kafira ce wannan ko shakka babu kuma su duk inda kaga sun aza layi idan ka je gidansu in dai suka san cewa kai fulani ne to za a ci ma mutunci ne a sauke ka. Mu kuma inda muka yi su in suka zo gidanmu inda muke live za mu ɗauko su kuma za a ba kowa dama ya yi magana in ta kama a fahimce shi in kuma ba a fahimce shi ba kuma shi kenan a sauke shi in an ga zai tada fitina shine ahsan. So amma su in suka buɗe live ɗin su banda cin mutunci ba abin da suke yi zage-zage ne kawai mutumin da ma ya rasu kenan kaga zagin shi ba wani alheri bane ba tunda shi bai yafe ma ba to ya ilahi na za mu saka mu wannan abun ya kamata